baki na kai ne. Ce kana nan kana da aikin banza kana tantance da hada da wayan nan. Ai sai ana hada nan ba. Kai dai ba ka jin magana kai hada lambobi kawai kai kenan ba za ka tsaya kai abin da ya kamata sai ka riga da lambobi ka san wa za ka kira to ka sani ko aida ce ina kira yan minista yau ka san cewa yanzu yan kidnapping sun yi wa masu yankan kai ka zo ka ja ka kira mana matsala gana jin maka bana kiyaye kuma me yankan kai ni na san menene ma yankan kai ba za ka dina abin da kake ba kenan ka gani ba zama ya zama da kai ba saboda zama da kai ma matsala ne sai jima kai da matasa ido ne haka za ka kare sai ko aran gama da yar minista ajiye gawa dan na ɗaya domin kawo gawa dan na biyu domin a cika maka gida da gawawwaki dan na uku idan kuma kana so ka zama gawa